haƙuri. Fannin sojoji kuma dan Allah ku dau haƙuri. Fannin iyayen yaran kuma ku yo haƙuri. Fannin aiki su kan yi shahada sai mu yi nazari, to sai mu bi su da addu'a sannan fata na gari. Kullu nafsin za'iqatul mauti ni kar mu ganewa, dukkan mai rai shi an ka kira da aboki mutuwa. Sojojin Nijar tabbas ko kun kai kerewa, ko da irin haka ta faru ba kwa kaucewa. In kun ka juya can gaba san ba kwa juyowa, nai jinjina a gare ku ta'aziyya na miƙawa. Zan so ku yo ƙarin tsaro a ƙasar mu ƙasar Nijar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, zani waƙar ta'aziyya mun sojojin Nijar. Abdul Sarki na Tamaske gaisuwa.